Mustapha Salihu TV, don na mana subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu tare da biya. Mun gode. To mana. Allah ya yi kenan aure ne yau ake yi auren masu ba da gaje. Murna yau muke yi. Allah ya yi kenan aure ne yau ake yi auren masu ba da gaje. Murna yau muke yi. To da fari za na sanya magaƙin duka. Shi ne ya bani dama na yi baitika. Shi ne ya ba mu manzo kuma mai maka. Da ne gurin Aminatu kun san haka. Har ahalin gidansa a sanya duka. A sa har sahabu su ma ban bar su ba. Allah ya yi kenan aure ne yau ake yi auren musu ba da gaje. Murna yau muke yi. Ai farin ciki da daɗi ko ba tambaya. Yau za mu ce a farko mun bar jiya. Ranar bikin ku na zo na yin rausaya. Ga ango ga amarya ba tambaya. Burin ku ya cika kun zarce jiya. Ranar ku ke jira yau kuma ga ta ba da waiwa. Ya yi kenan aure ne yau ake yi auren masu ba da gaje. Murna yau muke yi. Bari na bari amarya ki gane haka. Kafin ya ce amarya bari na yi maka. Ladan gidan miji sai da irin haka. Na san ki ga biyayya da ladabduka. Ko da cikin ƙawaye kin haskaka. Ga ango ga amarya su zan yaba. Allah ya yi kenan aure ne yau ake yi auren masu ba da gaje. Murna yau muke yi. Nisan dare na ce bai wuce safiya. Komai ana biɗar shi da kyawun niyya. Kaf ɗin cikin su mata ke ya bibiya. Dan dai a kulla aure bisa tarbiya. Kin san shi kin amince da kyawun niyya. Darajar Allah da manzo da uwa uba. Ashe taka a sanni sanna amarya. Ta sauki waiwaya ke amarya. Duba gabas da yamma amarya. Duba kudu arewa amarya. Dangi fa yau su ne miki zarya. Auren ki ne ake ba wai ba. An gogare ka ne san barka. Yau fa gata ta zama taka. Farin ciki ka bata da kanka. A yau fa ka riga ka haska. Kowa yana yaban halinka. Ka kyautata gurin matarka. Bauta ta rabi kyawun niyya. Ango amarya sun dawo niyya. Ku rayuwar da ba jahayya. Maki gani ya mance hanya. Aure akai akan soyayya. Kowa anan yana son barka. Ni Mustapha ne muku murna. Na so da baitukan ku na gauna. Waka ta lausa na aguna. Na gode rabbana da yayi ni. Me bani sanda babu zatona. Lafiya zaman ku ya dore.